Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, umarnin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI, Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Wannan mutum da kuke gani da takardu a hannunsa da kuma wani complimentary card gashi nan, ga allurai nan, ga wani abu nan da kuke kallonsa, yana zuwa wurare da dama yana nuna wa mutane cewa shi fa ɗan sanda ne, babban ɗan sanda ne, mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Wato shi kwamanda ne ma wanda yake kula da 'yan sandan kwantar da tarzoma na 52, wato Mobile Squadron 52 a nan Kano. Duk inda ya je nan na mutane cewa shi mataimakin kwamishina ne kuma ya cuci mutane da dama. Haka zalika lokacin da muka kama shi, mun kama shi da wannan kati da yake nunawa da kuma waɗannan takardu da kuke gani, wanda yana nuna cewa fa wato shi likita ne, wanda an gurfanar da shi a gaban kotu a baya na wannan abin da yake. Bincike da muka gudanar mun gano cewa wannan ba likita bane, kuma dama ba ɗan sanda bane. Ya zalunci mutane da dama, kama daga wanda ya fake da cewa shi mataimakin wato kwamishinan 'yan sanda ne, ya ta cutar su yana karɓar kuɗin su, da kuma wurare da yawa in yaje yana nuna haka ne wai dan a masa alfarma. Haka zalika kuma ya yi wa mutane da yawa, wato ya ba su maganin duka ba su da lafiya, wasu ma labarin da muka samu wasu ma sun rasu. Bayan nan ma kuma an yi wato operation da shi, wato tiyata da dama na mutane wanda kwata-kwata kuma ba wato likitan ba ne. To gashi dai za ku ji daga bakinsa. To me sunanka? Sunana Muhammad Aliyu. Ban ji ba. Muhammad Aliyu. Shekarunka nawa? 45. Na? 45. A ina kake da zama? Na Hotoro Mariri. To wannan katin da muka ga a hannunka, gashi na an sa Dr. M.A. Ahmad AC, Assistant Commissioner of Police. Na waye? Na wani. Sunan waye a jiki? Sunana ne a jiki. To ba mu labarin me kake yi? Abinda nake da shi percentage, zuwa ne otal zan karɓi percentage da shi. Percentage na me? In zan kama ɗaki nawa za su bani percentage, in wani zan kawo nawa za su bani percentage. Da shi aka kama ni. To kai dan sanda ne? Ni ba dan sanda bane. To me yasa ka yi ka je ka buga? To na yi kuskure sosai ne, ba zan sake ba. Za ka ba mu labarin kamar mutane nawa ka karɓi kuɗin su a baya akan cewa kai dan sanda ne? Gaskiya ban, na karɓi mutum biyu. Na mutum biyu. To wannan takardu da muke kallo a hannunka, wanda in zan duba wannan ɗaya daga cikin takardar ma gashi nan, yana nuna cewa kai likita ne, wato ka karanci likitanci. To na farko kai likitan ne? Ni ba shi bane. Ba likita bane. To ina maganar ba mutane magani kana musu prescription? Ina jin ka. Dai tsautsayi, ni ba likita bane, na yi tsautsayi ne, ba zan sake. To tsautsayin na me da me kai kwanda mutane su jaye? Na wannan dan sanda, maganar likita dama na riga na bar shi tuntuni, saboda an kai ni kotu akan maganar likita, an daure ni, an ci tarata. Na bar maganar ya wannan ce maganar assistant commissioner. Tsaya a bayan me kai maganar likitan, da me kai na likitancin? Da me abinda na yi, na je asibiti, na yi aiki a wasu asibitin masu zaman kansu, ana an ka kama ni. Kuma kai ba likita bane? Ni ba likita bane. To tiyata fa kai ka ba guda nawa? Ni ban taba tiyata da kaina ba. A wanda aka yi tare da kai? Wannan tun a makaranta an yi da dama ana yi haka. To ina ka samo takardun bogen da ka je ka kai musu, ka nuna musu cewa kai likita ne? A ina ka samo su? Wannan na wani Ibrahim Tijani, shi ne wannan nasa ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuke ganin wannan mutum da wannan takardu da muka kama shi da shi, wanda ya ce wai da ya bi likitanci kuma ya shi ya dawo babban dan sanda yake ta cutar mutane, yanzu dai ya zo hannu. Daga kama shi da muka yi, mun samu masu korafi a kansa, mutane 4, wanda mutum 2 a ciki ya karɓa musu kuɗi, wasu kuma ya duba su ma a matsayin basu da lafiya. To kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagaro na kowa, ya ba da umarni a mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda za a faɗa da bincike. Da zarar an kammala bincike, ko shakka babu za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Ubangiji Allah ya kare mu. To kai nan tambaye ka mana da Allah,
Allah sa na san. Na? Allah sa na san. Kai ko ma tsoro ba ka yi kana cewa wai kai mataimakin kwamishina ne kana buga wannan abun? Ina tsoro. Na yi nadama. To ai yawancin guda ma ba sa cewa sun yi nadama wai sai sun zo hannu. Wannan wace irin nadama ce? Tunda ban taba yi ba, na yi nadama. Ya baka taba yi ba bayan da kanka ka ce ka ce kai likita ne har ka ta yin tiyata. Wai ai magana wannan likita. To in an gama to wannan magana fa. Ban taba yin ta ba kuma an kai ni kotu an gurfanar da ni. An kai ni gidan yara an ci tarata. Wannan kuma ban taba yi ba, shine akan wannan yan sanda suka. To ai yanzu kai daga ganin ka wakila an kai ka gidan yarin ma kan ka je ka fito daga likita ka zama dan sanda ba musan ko abin da zaka je ka ce zaka ƙara daukowa nan gaba. Insha Allah ba zan sake ba. To ko shakka babu na tabbatar muku da cewa yanzu mun samu masu korafi da dama wanda da zarar an kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu kuma insha Allah za mu bibiya mu sanar da ku yadda ake ciki. Ubangiji Allah ya kare mu da irin waɗannan.